kuskure takwas ko abubuwa takwas da talakawa ke yi ba daidai ba waɗanda masu kuɗi ba sa gangancin yin su waɗannan abubuwan na daga cikin dalilan da yasa wasu talakawan ba su taba yin kuɗi ba in dai ba wani ikon Allah ba in kai mai kuɗi ne ka san akan abubuwan da nake magana amma in kai ba mai kuɗi bane to wannan bidiyon musamman naka ne maybe kana yin abubuwan nan ne a rashin sanin cewa za su iya taka muhimmiyar rawa wajen hana ka zama mai kuɗi wannan wasu sirrika ne na masu kuɗin duniya tun daga kan irin su Dangote har zuwa su Dangote da na ƙasan su da za ku sani a cikin bidiyon nan na takwas talakawa suna dogaro da hanya ɗaya ta samun kuɗi masu kuɗi kuma suna buɗe hanyoyi da yawa na samun kuɗi wanda hakan yasa kuɗin su yake ƙarewa koyaushe na bakwai talakawa suna ajiyar kuɗi da ɓoye kuɗi da kuma siyan kadarori masu kuɗi kuma suna yin kasuwanci juya kuɗinsu tare da siyan hannayen jari wanda hakan yasa samun su ke ƙaruwa na talakawa kuma babu na shida talakawa koyaushe suna ganin laifin wasu akan halin da suke ciki kamar gwamnati ko masu kuɗin garinsu wanda hakan yasa ba sa tunanin hanyoyin da zasu bi su gyara rayuwarsu sai dai jiran wani ya zo ya gyara musu yayin da masu kuɗi kuma suke ɗaura laifin komai a kansu kamar in suka yi asara a kasuwanci wanda hakan yake sa su tunanin hanyar da zasu bi su gyara talakawa suna da yawan iyali kowa ya san hakan ba zai rage musu arziki ba amma masu kuɗi suna da family planning hakan ba zai ƙara musu arziki ba amma yana da kyau koren samar da ingantacciyar kula ga yaransu wanda shi ma arziki ne na uku talakawa suna yawan kallon fina-finai social media tare da bibiyar celebrities masu kuɗi kuma suna karanta jaridu da littafan da za su sa kuɗin su ya ƙaru na biyu talakawa suna samun kuɗi na awannin da suka yi aiki masu kuɗi kuma suna samun kuɗi na abin da suka samar talakawa kan ce tun safe muke aikin nan masu kuɗi kan ce mun kammala wannan aikin fatan kun gane bambancin na ɗaya talakawa suna ganin kuɗi kamar masifa ne da rashin kwanciyar hankali kuma suna kallon masu kuɗi kamar ƴan mafiya masu kuɗi kuma suna ganin talakawa da talauci kamar bar dai in bar masu kuɗin su ƙarasa da kansu kun yarda da abubuwa takwas ɗin nan wanne ka kasance a ciki in kana da tsokaci sharhi ko gyara ka rubuta mana a comment section za mu duba a ƙarshe muna son mu yi muku bayanin cewa muna magana ne akan majority kamar 80% domin kuwa ba duka masu kuɗi ne suke yin su ba haka ma ba duka talakawa 100% ne ba sa yin su ba sannan in mun kasance a ɗaya daga cikin abubuwan nan gyarawa za ta yi matuƙar tasiri a rayuwarmu ko da ko ba su samu zama masu kuɗi ba da akwai wani mai magana da yake cewa in baka canja tunaninka ba to babu abin da zai canja a rayuwarka idan kun amfana da bidiyon nan dan Allah ku yi mana like da subscribe kun ba ku yi ba sannan ku yi share ɗinsa domin an wasa gani su amfana mun gode bisalam.